To gaskiya duk wani alƙibla dama shi zama na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa ga al'ada, bisa ga tsari da daftarin kamata shekaru 80 da suka wuce tun shekara ta 1945. Wani dandali ne na shugabanni da za su samu damar baje kolin matsalolin da suke fuskantar ƙasashe kama daga nahiya zuwa nahiya. Duba da yadda kowa da irin matsala da yake tattare da ita wanda yake baje kolinta. Amma taron onga wanda ake magana a yanzu ya ja hankalin duniya akan abu guda ɗaya, shine kisan kiyashin da ake a Gaza da matsaloli na taɓarɓarewar alaƙa tsakanin mahukuntan ƙasar Bani Isra'ila da kuma Falasɗinu. Ko yanzu idan kika duba irin labarurrukan da suke fita daga manya-manyan kafofin yaɗa labarai na duniya, za ki ga cewa babban batun da shi ya mamaye Majalisar Ɗinkin Duniya shine batun Gaza da batun nan na ƙasashe guda biyu masu ‘yanci da ake magana, wanda kuma shine batun da ake ganin za a sanya idanu a kai. Me yasa ake ganin cewar yanzu ƙasashe musamman wanda suka yi mulkin mallaka a baya yanzu ƙwalarsu tana da tasowa na ƙoƙarin tabbatar da iko da kuma tabbatar da kasancewa a sama akan kowane irin al'amari na sha'anin duniya? To abin da yake faruwa, kin san yau duk duniya wannan manyan ƙasashe sun yi waiwaye a dan tafiya, saboda abin da suke kallo duk ƙasar da bata da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa to bata da farcen susa, bata da bakin magana. Yau in kana da kuɗi kai ne, yau in kana da kuɗi kake da influence, kai kake da tasiri. Kuma ya zo daidai lokacin da ake kallon wani yanayi ya bayyana na gina wata sabuwar katanga da za ta zama kisha ga ɗaya katangar da ake ganin da ana yakin cacar baka tsakanin Soviet Union da Amurka. To yanzu da aka samu rugujewar rusasshen tarayyar Soviet, waɗansu ƙasashe sai suka ce a to kan mage ya waye, ba wani abu bane duniya take amfani, musamman ƙasashen yammacin duniya suke mallake duniya saboda magana ne ta batun kwandala, kuma jari hujja ibada su ce. Ba za mu sake mu kyale su ba su ci gaba da mulkar mu, su fito da wani tsari na mallakar duniya ta wace hanya don gina bukatunsu, don gina muradansu a duniya. To don haka sai su sauran ƙasashen da suke kallon kamar suna ƙasa-ƙasa, gashi suna da ƙarfi, gashi suna da iko, gashi suna da duk wani irin ci gaba da ake nema. To me zai hana a yadda suke gani a tashi tsaye a yaƙi duk wani abu da ake kallon sa kamar wata mamaya ce ta ƙarƙashin ƙasa da ƙasashen yammacin duniya take so ta musu. Don haka gudun ya da ƙanin wani, musamman yanzu a bayyana ƙasa mai girma mai tattalin arzikin ƙasa kamar ƙasar Sin, da irin gudun ya da ƙanin wani da ake so a yi a yanzu. Saboda haka manyan ƙasashen sai suke ganin cewa to ai in kowa ya bari ba wanda baya da wata buƙata. Da kamar Amurka yadda take gudanar da ayyukanta, tsarinta na mamaya da mallakar waɗansu ƙasashen duniya ba don komai ba take don economic interest, bukata ce ta tattalin arzikin ƙasa. Yanzu a zaman da ake yi yanzu haka a can New York na ƙasar Amurka, shi sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira kan cewar zai yi kyau a tabbatar da cewar an aiwatar da sakamakon hukuncin da kotun ICJ ta kaddamar. ICC ko ICJ? ICJ, International Court of Justice, wanda aka gabatar da cewar dole ne Netanyahu ya fuskanci tuhume-tuhume da ake masa na laifukan yaƙi a Gaza. To, yana da wahala gaske. Antonio Guterres yana da limitations ɗinsa. Shi ma yana da iya inda zai iya tsayawa. Sai dai ya kira kawai. Kwarai da gaske. Ita kuma ICJ da ake magana dama ai ba wai hukunci take ɗauka akan duk shugabannin da suka zama cewa sun bijirewa duk hanyar mutunta waɗannan dokokin. Akwai bambanci tsakanin ICJ da ICC. Wannan International Criminal Court duk onus na ikon hukunta abin da yake da alaƙa da legal process, tsari na doka yana gurin ICC. Ita kuma ICJ a content na diplomasiya sasinta rikicin ƙasa da ƙasa take. Ita arbitration ne, sasinta rikicin diplomasiya ne. Abin duk da aka kai ruwa rana an kasa ganowa, ita sanya baki take. Amma makasudin ICC ita ce wadda ya kamata in ta ɗaura laya ga shugaban da ya aikata ba daidai ba, to ta tabbatar da cewa hukunci ya aikin kanshi a matsayin doka. Ita ma kotun ta ICJ kamar yadda aka yi zamanta tun bara ya nuna ƙasashe sun yi Allah wadai, kuma an gabatar da ƙorafi akan ita Isra'ila da kuma shugabanninta musamman Netanyahu da Ben Gvir. Kuma
an gabatar da shaidu kamar yadda ƙasar Afirka ta Kudu ta tsaya kai da fata don gabatar da wannan ƙorafi. Kuma kotun ta bin kadi na abubuwan da aka gabatar a gabanta a matsayin shaida da kuma bincike da ta yi. Tabbatar da cewar ta sami Netanyahu da shi Ben Gvir da laifin yaƙi a Gaza. To ai babban abin da ake fuskanta akwai legal obstacle, akwai wani shinge ta fuskar doka, saboda to ai tunda abin ya shafi Isra'ila ne. Yanzu muka ga magana akan Isra'ila. Shi yasa na kalli maganar wannan tsarin na kasashe guda biyu masu yanci, sai in kalli cewa wai wa yake kallon Isra'ila a matsayin bata da yanci ne. A kin ga daga nan zaki samu cewa akwai karyewar manufa a yadda ake gudanar da bukata a zauren majalisar ɗinkin duniya. Ai in rashin yanci ne yau a duniya, Palestine ce. Amma me ya haɗa Isra'ila da rashin yanci? Saboda haka tunda abin ya shafi Isra'ila, ba za a yi da dokokin su aiki akan Isra'ila ba. Irin wannan rashin adalci kana gani shine yayi dalilin da ƙasashe irin su Burkina, Mali da Niger suka ayyana cewa za su fice daga cikin kotun laifuka ta duniya? International Criminal Court. Ta dama amfanin zunubi romo, su kuma su ga roman aikata zunubin ba. Saboda haka duk wani abu da za su gani cewa ai su kasance suna da wannan membership din ma ba ya da amfani. Saboda na farko an ga irin takun sakar da ya faru tsakanin Burkina Faso da Nijar da Mali, ta yadda suka yi bara'a ga uwar goyon su Faransa, da suka yi din daga lokacin da aka katse hudar diplomasiya a tsakanin su, an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel din, ba su gani ba. To don haka shi yasa fitarsu daga ECOWAS ma suka kalle ta a matsayin wani mataki da suka dauka na dindindin. Don haka fitarsu daga ICC, ai dama ita kungiya amfaninta shine ta gudanar da ayyukanta yadda mambobinta za su tabbatar da cewa akwai adalci a cikin tafiya. To tunda babu adalci, babu ranar yin adalcin, babu kamar da za a adalcin, menene amfanin kasancewa a cikin ta? Ko kana ganin cewar shugabannin sun yi ɗauki wani salo ne na yi wa kansu kan da garki, ba sa cikin kungiya bare a tabbatar da cewar gaba za a yi iya amfani da ita wannan kotu ta ICC a kaddamar musu da hukunci, tunda ai hamɓarar da gwamnatoci suka yi a ƙasashen su soji a matsayin su na shugabannin soji suka karɓi ragama, kuma ake ta gabatar da zarge-zarge a kansu. A to in ma kan da garke suka yi ko ba kan da garke ba dai ba ku fita aka daga irin wannan conspiracy theory din ba, irin wannan magargashiya, ko sun yi ko ba su yi ba, in hakan ta faru abin da za su yi tsammani ne. Saboda a idanun waɗanda ake gani za su iya assasa a yi musu haka, ai kallon su ake a masu laifi.